Sirikan zamani murjani, samma wani karfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirikan zamani, sirikan zamani. To kin ga yanayin yanda rayuwa take. Allah ya jarabce ni soyayyarki. Yan mata abin ni suna so na kala amma ni duk ba ta su nake ba. Ke nake so. Ni ma ka san ina son ka, ai duniya ba wanda nake so kamar ka. Kawai dai yanzu addu'a nake kawai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. To kin ga yanzu kawai addu'ar da nake ubangiji Allah ya sa iyaye su bani. Gaskiya in dai suka bani zan kasance mai farin ciki 100%. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A yanzu ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Sun zo kukan gida na su shi dan yake ji, ba su bayar musu da kai sun zo lafiya kalam. Ai tun da na riki da ka. Ta ce wannan mai ko. Dan can 2000 zaka bani. Sirikan zamani. Yanzu dai babu amma in Allah ya dan an jima da dawo zan baki. An jiman da zaka kawo injin. Sirikan zamani murjani, samma wani karfin imani. Ko zaka ja ka zo ita wanda ba a ruwanta. A'a. In ko ka risa wallahi dan Allah ka karisa. A'a, nagode. Sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani. Ina fajilan 2000. Sirikan zamani. Yawwa. Abin ya dame ku. Ba komai. Ka yi haƙuri. Ba damuwa. Yanzu zan tafi. Ki shiga gida an jima zan dawo. Kawai dai fata na ki kula min da kanki kawai. Insha Allah. Ba jama'a ni gaskiya ba a min adalci kwata-kwata ba na jin daɗin abin da ake min a cikin gidan nan wallahi. Ai na san kunya ta yake ji. Shi yasa wallahi inna abin da kike yi ba daidai bane. Ta ya zaki fita muna zance da mutum ki roke shi kuɗi har da wani sigara a hannunki har fa ce masa kike waye karba ya karasa me zai karasa dan Allah dan Annabi. La ku ji yarinya. Sannu uwata. Kawai zo ki rufe inda dukan san ke kika haifan ba ni na haife ki ba. Yi haka zancen ki ai. Ni za ki wa iskanci? Bayan bai bada 2000 ba kuma ki shigo min da ƙananan maganganu? To don kun tuku banki kinga guntuwa can dauko min karisa. Da in ban zuke guntuwan nan ba hankali na ma yanzu ba zai kwanta. Sirikan zamani. Sigari? Yawa mu fa sirikai ne na zamani bari ki jin gaya miki. A lefan ma idan bai zubo links ba ko target sai dai a fasa bikin. Sirikan zamani. Dole ma sai na ja guntuwan nan tunda dama ta kare. Lissafin da nake a kawo kudin a siyo min kwalin target din a nan gurin dan kuturu, a siyo min goro gurin dan kuda, a wuce gurin kanu a karbo min mahadi tunda shi yana sai da buki. Yan saboda ta ba kike roƙonsa kuɗi dan Allah dan Annabi. Abin da yasa na aika a kira ki na yaba da hankalinki da tarbiyyarki da nutsuwarki. Na hango ki ne na zo wucewa ta nan kuwa so na yi tunanin cewar ba ma a nan gidan kike ba. Shi yasa ma na aika na ce a kira min ki saboda ni gaskiya ba wai na zo ne da maganar wasa ba. Magana ta aure ce. In kin bani dama a shirye ne zan iya turo iyayena ba wani abu bane ba. Ni ba da matsala ko yau ka turo iyayenka in dai magana aure ne za su same su kuma za a gama komai insha Allah. Kin tabbata? Shikenan. Ba damuwa. Zan turo su amma ina so ki bani time din da ya kamata a ce na turo su saboda kin san ba na son zuwa kai tsaye ba a shawarci na gida ba. Ya kamata ki bani time da zai kamata faɗa wa iyayena sai musu kwatancin inda ya kamata su samu gidan. Ba wani matsala. Kin san bayanan da ake jina a garin nan ina so in ɗauko shahararrun mawaka da dama wanda ya kamata a ce an yi dina an sha biki an yi dai abin da ya kamata a ce an faɗa a garin nan saboda kin san mu yanayin mu ba wai muna so mu yi biki ne lami ba so nake a yi bikin da ba a taɓa yin irin sa a garin nan ba. Taɓi wai kana nufin bikin namu? Kai ina lillahi gaskiya zan ji matuƙar daɗi don ba a taɓa yin irin wannan abin a ƙauyen nan. Kai. Ko? Ka ce ba ma a taɓa yin irin shi ba. To yanzu dai ya kamata ka turo.
Abokina da Allah minti ɗaya mana. Assalamu alaikum. Mun lafiya abokina? Ba dai daga gidan nan na su abokin mato kake ba. Daga gidan nake, akwai matsala ne? Abokina, zan baka shawara. Na rantse da Allah babanta ba karamin ɗan iska bane. Inda ya shiga iskanci ya fito, na rantse da Allah ina ga in ka shiga can narkewa za ka yi alkur'an. Dan ba karamin aikinsa bane ya ɗau wuka kamu 4 billahi ya burma ma ita a ciki. Kaga kuwa mu ba mu shirya rashin ka ba. Dan in ka mutu ina ga ai ni kasa a cikin wani hali. Dan haka kawai yanda za a yi ka rabu da yarinyan nan. In ba kana son rayuwarka ba, dan ina gona sai dai in ji ana yi wallahi. Ya isa, na gode. Allah saka da. Maza a gyara kuɓewan nan. Kin san aka kawo da kuɓewa Allah kan rani za ta yi daraja da wuya za ta yi. Kai, kana ji na? Abin da ya sa na kira ka na shi ka zo ka zauna a nan. Kaga shi ɗan ƙauye ya tsaya a ƙauyensu, na birni ya tsaya a birninsa. Tunda Allah ya sa ka shiga birni idan ka yi buɗe ka waye ɗin nan, to ya kamata ka nemi daidai kai. Yawwa, mu da muke ƙauye, ka bar mu mai kwaramniyar mu mai duk abin nami kalar mu. Wannan shine abin da nake gaya maka. Kuma in ban da Allah ya sa ma, Allah ma ya taimaka, Allah ya sa na daure. Dan kai da ganin zubinka ba mai ce yaran gidana ne. Wallahi in ban na yi dauriya wuri a gidana ba za ka yi ba. Yawwa, dan ana ganin ka ba ka da bambanci da kabila. Dan ma Allah ya sa ban tsaga ka ba, na sani ma tsaga kan. Dan Allah ka duba shigarka. Wa zai gane shigar da kallon gabar? Wando gaba daya ko ina faci, kai ina kasan gammo haba. To ni dai a takaice kawai ta tura simple and short. Ka nemi yar birni daidai kai, ba kai ba neman yar kauye. Ban mu mai kuram ne ma kauye, amma kai ka nemi birni. Yawa, mu shawara ce na baka, in ka dauka ai hakuri mai gidan, hakuri ake yi. Cizo nake yi? Ka dai hakuri mai gidan. Adda na dauka? Sirikan zamani. Ka damu mana. Na ga a kurkura a Sahara, duk tare kurarka. Ka tare kuran mana. Sirikan zamani. Ba zan fasa ba na faɗa. Sirikan zamani. Tuna haka ne? Bala ya kai. Allah lafiya lai wallahi. Ya gida? Alhamdulillah. Ya labari. Dama ina son ganin ka wallahi. To Allah ya sa dai ba wata matsala bace Bala. Alkari ne saboda akwai shawarwarin da nake son na baka, ka gane? Madadi ba? Wanta mana. Matar da zan aura zaka ci. Gaskiya ne. Wato kai har yanzu baka karaya ba. Ya faru. Abin da nake so in nuna maka, ka gane? Iyayen yarinyar da su zaka fara dubawa fa. Ta'annatin da suka yi kafin su bar garin nan, yanzu an ce kwanan nan za su dawo daga Lagos. Kai. Gaskiya Bala baka fahimci rayuwa ba. Kai ne baka gane ba. Wannan wani abu ne da iyayenta suna wani abin da bai dace ba, ko kuma sun je Lagos ko menene, wannan duk ba damuwa ba dai. Ba Lagos ko bangon duniya suka je. Ni dai ina son binta. Wannan ai ba matsala bane ba. Tana so na ina son ta. Kuma su dan ba na kirki bane, ai ita ta kirki ce ai. Yanzu kai baka tunanin abun faɗin da zai je idawo maka? Ka san Bahaushe fa. Kai la'akari da wani abu mana guda ɗaya. 'Ya'yan gaba da fatiya da aka same su wannan su suke da laifi ko iyayen suke da laifi? Balantana wannan tsaftatacciya ce kuma ta hanyar aure ce aka same ta. Wannan ai ba wani matsala bane ba. Kai yanzu ba za mu gama ka ji ba kenan ko? Ba za mu baka shawara ka dauka ba ko?
to kawai mu raba hanya da Allah da kai saboda karka kai bari in ga maka wata magana da kasa in dai akan binta ne na shirya rabuwa da kowa to shikenan bala kai tunda baka yadda da Allah baka je kai abubuwan da zaka yi inna kin gani kawai ki kira su idan ba kira su ba akwai matsala gaskiya kam akwai matsala tunda in ba su zo ba auren nan ma kin ga ba zai yi to ai su din ne ana so su zo ana so su mutane sun zama kaman dujan dan halak kin gaba muna magana gashi har ya kira salamu alaikum alo ga mun nan mun hauro gada jaba ko hauro gada jaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ina lafiya ya lafiya annoba